Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da ma kasashen ƙetare. Kungiyar nan ta Isko Foundation wato Sheikh Imam Zubairu and Charity and Opponent of Foundation tana gayyatar ku musamman a wannan wata mai alfarma da zamu shiga wato watan Ramadana domin tallafawa marayu, zawarawa da mutanen da basu da ƙarfi domin su ma din a safarin ciki a cikin rayuwarsu. Kungiyar dai tana daukan ɗawainiyar al'umma ne da marayu ta fanni daban-daban musamman abin da ya shafi karatun ƙananan yara, abin da ya kama daga primary, secondary zuwa ma har jami'a. Kungiyar dai ta yi fice gurin shajja'a ku gurin ayyukata ayyukan alkhairi kamar yadda kuka saba da taimakon ku ne ake samu ake biya masu ma din waɗanda ba su da iyaye da ma zawarawa da marasa ƙarfi su ma buƙatunsu na yau da kullum. Kamar yadda kuka sani addinin musulunci addini ne na taimake ni in taimake ka, wanda tun a zamanin sahabbai sun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ɗora su akan irin waɗannan ayyukan alkhairi. Domin haka muke kira ga 'yan uwa musulmai na dukkan faɗin duniya, duk wanda wannan saƙo ya iso zuwa gare shi muna roƙonsa da ya samu ya taimaka shi ma ya sa jarinsa domin gurin tallafa ma al'ummar musulmi da ke faɗin duniyan nan gaba ɗaya. Domin wannan ƙungiya tana nan ne a cikin wato asalin Jos North jihar Plateau da ke cikin anguwar Rogo, wanda ke neman abinda wato ainihin shugabannin kungiyar shine Malam Zubairu shine shugaban kungiyar da kuma sauran shugabanninta. Za a iya tuntuɓar su a email din su na iscofoundation@gmail.com ko kuma za a iya tuntuɓar su ta hanyoyi daban-daban kamar yadda suka saba suke bayar da wato ainihin bayanai ta inda za a iya samun sakatarori da sauran shugabannin kungiyar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.